فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. أنا زجت النبي يونس الله يفتى النبي إلياس يزوم بسكوى النبي والنبي لوط يزومنا كالنبي والنبي يونس daga can ina ya faro ya faro kan annabi ibrahim ko inda ya fita kan annabi ibrahim shi su kan annabiwa annabi musa da haruna inda ya fita kan annabi musa da haruna shi su kan wa ya zo kan annabiwa annabi ibrahim wanda da mu duki karatu shi yau amma mamakin da nake cikin shi ne inda allah ya fita kan annabi ibrahim a wannan sura a gani ni da kai yanda allah ya gero su da ya kamace annabi lutu zance shi ya zo ku amma shi annabi ka zance shi bado shi annabi lutu yana dani ga annabi ibrahima ya kuma fanta dai ya yan annabi ibrahima shi annabi lutu ta ka annabi ibrahima rafa in sai kuma ya karbi karatu da ilimi da karatu da allah ta ga wurin annabi ibrahima sa'an nan shi kuma allah mai da shi annabi ya kaka ya karasa gaba yaje yani yaje ya zama annabi a saka wasu mutane amma nan zaka ga kamar seniority yayi aiki Allahu akbar seniority kenan da Allah ya fitar annabi Ibrahim shi su kan annabi Musa da Haruna da wanda senior sai a saka annabi Lut mun fahimta senior suke saka annabi Lut ta kace su kansu sannan ya zo kan annabi Lut sannan ya kawo annabi Ilyas sannan ya zo kan annabi Yunus kaga qur'ani ya ce muna malami daga dogon muna kace wa inna Ilyas la min al-mursalin Allah ya ce annabi Ilyas kamar yadda ni da kai muke ji Ilyas Ilyas wasu suka ce sunan asalin ta Idris ne ma'ana ana nufin naka ce annabi Ilyas ba wani Ilyas daban bane annabi Idris ko guda ne ake kiran shi Ilyas da ka maluma suka ce kamar da Qatada da Muhammad ibn Ishaq cikin maluman tafsiri suka ce yuqalu Ilyas huwa Idris wai an ce Ilyas shi Idris wa qala ibn Abi Hatim babban malami ibn Abi Hatim yace haddathana أبي حدثنا أبي حدثنا أبو نعيم حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عبيدة ابن ربيعة عن عبد الله ابن مسعود كذا عند كربوت هذا حديثي هل كيف عبد الله بن مسعود على رغم النبي محمد صحابي مزوم الذي كما على رغم القرآن لا النبي محمد ولكن يسونا عبد الله بن مسعود أما أن في عبد الله لم أنسى كنش ابن مسعود ta haka ibn mas'ud yace ibn mas'ud yace radiyallahu anhu kana ilyas huwa idris wa ilyas shi yaran haruna wa haruna annabi haruna to inda nasabi yazo haka yanzu na so mu koma da kai baya shi mu tambaya bayan annabi adam wane ne wanda ya fara zuwa cikin annabawa shine annabi idris taka lokacin da annabi Idris da muka sani ya zo nan lokacin annabi Ibrahim bai zo ba balle akai kan annabi Musa kuma wannan kuma an ce yana daga cikin dangin annabi wa Musa dani yake cikin ƴaƴan annabi Haruna wani ne annabi Haruna yayan annabi Musa ina so ka kawo hankali ka kusa an ne maluman da suka ce annabi Ilyas shine annabi Idris da ake nufi muka duba cikin tarihi kuma yanda annabawa suka sauko bayan annabi Adam an yi 1000 years sa'annan annabi Idris annabtakan shi ya fara ne aiki don bayan annabi Adam ya bar duniya ya yi shekara nawa 1000 bayan annabi Adam ya wuce sannan aka yi annabi Shifu Shifu dan Adam shi wannan Shifu direct ta ne zuwa annabi Adam yayanmu baba kenan direct san ne zuwa annabi Adam ta ka annabtaka ya kai kanshi kuma yayi annabtaka bayan shi annabi Idris yayi annabtaka
baya annabi Idris annabi Nuhu yayi annabtaka annabi Nuhu kuma shekara nawa yayi over 1000 years baya annabi Nuhu sannan su Ibrahim aka fara zuwa duniya sannan aka samu su annabtaka in ka duba calculation nan da kuma yanda kiran magana ya zo kan nasabin shi da shi kaga kaman a'a sai yayi yu shi wannan Idris da bayyake ya Ilyas da ake zance shi da na ba da muna fahimta na'am tayyib ta ka shaka ce muna sunan shi kenan Ilyas dan Nasibu dan Finhas dan Aizar kuna jin suna ce Aisaya Aizaya shi ke da ba Paul ba Paul nan shi shi yake ne enemy ne wallahi Paul akwai wani da sunan shi Paul shi dan bai kan annabi Isa ba Paul was a criminal for criminal a serious criminal bin kan annabi Isa ba shi ya balaguce addinin annabi Isa kuma bin kan annabi Isa ta haka shi ce muna dan bin hasi dan Aizar dan Haruna Haruna kuma ba dan Imrana Imrana walina Haruna Haruna yayin annabi Musa Haruna dan Imrana Imrana ta haka shi ce ba'athallahu ta'ala fi bani isra'ila ba'da arqil radiyallahu anhu wai Allah ya aiko da annabi Ilyas ila bani isra'ila zuwa bani isra'ila Allah ya aiko shi zuwa bani isra'ila bayan wa bayan annabin da ake kira shi arqil wasu suka ce bawan Allah ne wasu suka ce a'a ira ce annabawan Allah mai sunan arqil shi harfilin Allah ya aiko da shi kuma amma suka ce radiyallahu anhu shi kuma annabin Allah ne alaihi wassalam wa kanu qad abadu sanaman yuqalu lahu ba'al Allah ya aiko annabi Ilyas zuwa garin da sun kasance suna bautan turu sunan turu nan ba'al ba'al sunan turu kenan fa da'u ila Allah ta'ala wa nahahum an ibadati ma siwahu Annabi Ilyas yazo yana kiran su kan anyan Allah yana ce musu ku bar ba'al ba'al ba Allah ban ba'al ba ubangiji ban wa kana kad amana bihi malikuhu da'wa ta yi da'wa har sarkin su ya imani ya bi Annabi Ilyas amma sun markata daga baya kujeran sarautar shi ya rute shi shi ya yi ridda kuma Allah ya kiyaye duk wanda ya musulunta ya koma ya yi ridda arnancin shi da kafircin shi yafi wanda bai taba shiga musulunci ba jama'a kowa ya fahimta kowa ya fahimta magana guda wallahi ba karamin abu bane ba karamin abu bane ta haka duk wanda Allah ya baka sarauta kowace sarauta ne ko yaya wannan sarauta take ko sarautar mutane biyar ne inda har lalle an endorse aka kira ka sarki wallahi kasar kana cikin hatara is very very dangerous kana cikin hatara ba mutum wasa bane ba mutum a sa manyan manyan batakari bane ba mutum a rika manyan manyan ya sunan shi itace da batakari da wasu fuku fuku manyan manyan fuku da rawani a zo a zama cikin masallaci with due respect sarakan mu ba muna wani magana against you bane a'a muna gaya muku abinda ya zama hatara ku ubannin mu ne ku dangin mu ne dole mu gaya muku hatarin da ke ciki a cikin sarki kai akwai dangerousness eh akwai dangerousness Allah ya kiyaye ya mai ku kun yi ya ina jin iska iska ci ina mai controller kaka sarki ya musulunta ya bi annabi Ilyas daga bayan shi sarki ya yi ridda me yazo domin yana nan cewa a sarki kama na aka dan su musaya a wurin ibada tare da wa tare da wadanda talakawa wanda can da bayina ne suna karkashin da billahi allazi annahu la ilaha illa huwa abinda ya shigar da taddaman sarakai a cikin jahannama kina taka annabi ya fadi kuma kiyama kuma su wa da kira kiyama an kira sarakai annal muluk liman almuluk alyawm ina sarakai wa kina sarauta mangarana ba kira kowa ba ba ce ina masu arziki ba na footballers ba na maluma ba na shahannai ba wadanda Allah ya target shine sarakai so is very dangerous wallahi
ana zamne wurin shan ataya no shi kan wani anti side no sha ba shi sanki ana sha ataya ana gasa rama ana sha ataya sha anti side no sha ba wani sanki sarauta ga kare sha bi sai ya zama an fara kira shi sanki kaga ana miti zero shi mai shi zuwa zama ya je kujiran shi lafiya wa kuma ke ga ni kuma sarki sarki daga nan muna da wani bizi bizin nan shi aka gaji na man to ba ni sarauta ikon Allah amma da abin da mai abin wasa Allah ya katarshe mu Allah ki gare kaka akwai dangerous ciki sarki yayi ridda ya bar annabi Ilyas واستمروا على ضلالتهم ولم يؤمن بهم منهم احدا شي سو كونتينيو اتكين مين اتكين كافرين سو دباتن سو با وندا يقوم با يي ايماني ده النبي الياس كما فدع الله عليهم فحبس عنهم المطر ثلاث سنين شي النبي الياس يغوشي يدام يدام شي كاي كاري غير ما الله يا جماعه الله الله لا ترى يوسف يوسف اسكلي تشكي har sarki ma yayi ninta saka Allah kai musu ka ta hudu su shi Allah ya kama ruwan adini shi shekara uku ba adini shekara uku ba taba yayi fi ba balle ai adini gaskiya inda suka dan aka shi suka ci su ya ce na kiraye ku tun kiya to Allah ya kama ruwan shi kuma sa'aluhu an yakshifa zalika anhu suka kuma suka so wuri shi suka ce to yanzu muna neman ka ka roki Allah ka ya dauka wannan azaba akan mu lalle samu imani ba kuma mu baka shi suka yi mai wa'adi ayi wa ma'aduhu al-imani bihim suka yi mai alƙawarin mun imani da kai in hum asabahum al-matar suka ce amma kan sharati on one condition in ka roki Allah adini su ko mu imani da kai mun ko mu baka gaskiya ko shi ta da hannu kaga annabi Allah ne annabi Allah ne ni ta da hannu shi Allah ya sugu da adai anan muke da wata magana wanda ya taba faruwa a kumashi wannan akidan kuma yana tare da mutane da yawa cewa wai wali Allah ya fitar da addu'an wali fiye da annabi aka suka fadi wallahi summa tallahi kula su mutiya mu kaga abin da ake kira malam ko shehu ko wani wani ko shi Allah kowa ba kowa kowa ba daban annabi Muhammad duka kowa ba kowa kowa ba daban annabawan Allah ba daban anna akum bi wani ba annabi Allah akwai wani malami daga kuma shi ya faɗi wannan magana Allah ya katarce mu Allah ya kiyaye Allah ya shiryar da su kaga shayaru ke Allah shi Allah ya sauko da adali da badiya da Allah ya sauko da adali yani shi fada Allah ta'ala lahum faja'ahum al-ghaibu fastamaru ala ahbath ma kanu alayhi min al-kufr shi suka continue da kafirci bayan adir ya fara sunku musu shi suka warware alkawari suka continue cikin kafirci da ma ba su taba yin farko ba yanzu suka yi west standard annabi Ilyas ya tama shi kenan sakan da annabi Ilyas ya gana ka fa sa'ala Allah an yaqbidahu ilayhi annabi Ilyas ya ce ya Allah ina roƙonka ka doke ni ka kai ni gare ka an fada doke ni ka kai ni gare ka Allah ka shi ni ku zo wurin ka ku ba doke ni ka kai ni gare ka wa kana kan nasha ala yadayhi al-yasa ibn akhtub alayhi salam akwai wani bawan Allah da ake kiran shi annabi yasa annabi yasa to shi annabi yasa annabi Ilyas ya rene shi annabi Ilyas ya rene shi ta kai zuwa annabi Ilyas ya ce Allah ina son ka doke ni ka kawo ni gare ka fa amara Ilyas an yadhhaba ila makan kada wa kada ya ce shi Allah ya umuri Ilyas ya ce to ka fita ka ci unguwa kaza kaza Allah ya nuna mai wani unguwa da yake shi ce fa mahma ja'ahu falyarkabu an fa mahma ja'ahu shay'un falyarkabu Allah ya ce tun abin da zai zo maka na abin hawa in ka gan wani dabba ne ko menene na abin hawa in ya zo maka ka hawo falyarkabu kire ka hawo wala yahbu fata'atuhu
yace ka hau kaka ci su kaka kunu komai din su maka ka hau shi ce to walaji ya Allah yana fita yana kai inda Allah ya nuna mai sayar fata'atuhu fars shi ga doki ya zo mai inna dokin nan kuma daga wuta dokin duka cikin wuta sallan wuta in ji sunu ba in ja baya ba faraki ba shi ya hau yana hau gaba da wa albasahu Allah ta'ala nur wa kasahu rish yana hau gaba da shi Allah ya saka mai riga na aski shi Allah yayi mai fakafiki da Allah yayi haka wa kana yadiru ma al malaika malakan insaniya aw insiya gabaliya yana hau shi Allah yayi mai riga na sinariya shi Allah yayi mai kaman gashi a cikin shi gabaliya ga fakafiki shi ya fara fly gabaliya kaman yanda malaiku suna fly amma nashi yana yayi fly samawiyan ardiya yana yayi fly yace sama yana yayi gungun kasa haka da haka huwa abdin mamba haka babban malamin tafsir wa abdin mamba dan munabba ya rawaito shi an ahlul kitab amma wannan ya rawaito shi ne daga cikin tarihi ko stories na bani isra'ila wallahu a'lam bi sunnatihi Allah kawai ya san da ingancin wannan story Allah kawai ya san da inganci da authenticity ba wannan story Allah kawai ya san authentic ne ba authentic bane annabi Muhammad ya gaya mana yace hadith an bani isra'ila wala hal wa kuma da labari game da bani isra'ila babu masala babu damuwa duk abinda suka fadi iya dace da abinda na kawo shi alika in abinda suka fadi yayi karo da nawa shi ku aje na su ku kama nawa amma in dai sun fadi wani abu kuma ba wani lamari aqida cikin da tozawan aqida da namusewan aqida mutum babu damuwa shi ku ji daga bani isra'ila wannan a bakin annabi Muhammad hakifari misali bani isra'ila da suka tsanci da bidan annabuwa annabi Sulaiman suka ce yana da mata kaza dari uku sa'an da yana da concubine menene concubine girlfriends ko farka kenan to kaga irin wannan hadisai ba a duka me yasa wannan ya kubuta daga annabi Allah manzo Allah a ce yana da mata kaza sa'an yana da girlfriends kuma waje wannan ba daidai bane kaka irin wadanda ba a dokan Allah ya kiyaye kaka wannan abu guje shi ne annabi Iliyas kaka bi Allah ya ce mu daga ba in qala li qawmihi ala tattaqu wai annabi Iliyas ya ce ga mutane shi ala tattaqu shi ba ku tsoron Allah ba ku tsoron Allah ku dina abin da kuke yi me Allah ya ce afad'una ba'lan wa tadhuruna ahsana al-khaliqin aina ga muku suna bautan wan turu sunan turun nan ba'al haka malumin tafsiri muka suka ce sunan turun su ba'al kamar da Qurayshawa din da turu gubal mun karatu ku suna da turuwa ursa suna da manata taka sunan turun nan ba'al taka shi yace musu atad'una ba'lan wa tadharuna ahsana al-khaliqin yace kuna bautan ba'al kuma kuka bar kyakkyawan Allah wanda yayi adinta ahsana al-khaliqin kuka bar ubangijin Allah wanda ya kyautata adinta kuje kuna bautan ba'al yana sai gaji nan sirara kuna bautan shi wani abu bai magana kuna bautan ba'al bar Allah Allah ka tarshe ya Allah yace Allah rabbakum wa rabb abaikum al-awwali yace musu Allah rabbakum wa rabb abaikum al-awwali yace Allah shine ubangijin ku ba kade ba da ubangijin ubannin ku da suka shuɗe wallahi Allah shine ubangiji babu wani ubangijin da kai Allah jama'a kowa yayi haka kowa yayi haka wallahi muna cikin shekaru muna cikin zamanin da an bala ku ci na bane an tarwashe aqidan mutane ana cin mutane ne karfi da yaji a kai su jahannama wallahi don kuma muna fadi muku wallahi kowa ya san wani aqida kake kai don ko ina kake ke dai kai kokari kar ka fita cikin da'ira zekar na aqidan annabi Muhammad wanda kuma yace ba aqida kariya yake maka
sindiki ne kafiri ne wanda zai ce ba akida, wanda zai dawon ba akida, ajina akida, ajina akida, muje mu yi sallah ne ba kariya kake yi, kariya ne, kariya ne, dole akwai akida. Wallahi allazi la ilaha ghayruhu ba shi da aljanna shi da akida na rasu da Allah kamin ka je aljanna shi an ce ka akidan ka wallahi ba bi wasa ba ba bi wasa ba balle wani yazo ce kama ba ki yau ba ki a bar wato akida din da annabi bai san wani ahli sunna ba annabi bai san yes annabi bai da wani mutane ka tantance ya ko sufism ko shi'a ko annabi san dukkan su ba ko ko annabi bai san ba amma annabi yayi wato sunna ko bai yi ba akwai hadisi ko ba hadisi wallahi ka saura kana wasa kana shi bi ya faranka wallahi aka annabi ya ce alaikum sai ce bi sunnati a gare ku da sunna na to ta kaka da zo ana kiyar kai Allah yana da ban tausayi yana da ban tausayi yana da ban tsoro a so ana ce ma mutane kamar ba wata sunna ba wata sunna ba wata sunna to wanda kake yin nan wanda ake yin nan menene wanda annabi yayin nan menene sunna kenan sunnan manzo Allah kenan annabi da bakin shi yace alaikum bi sunnati a gare ku kuma wanda ya isa amma lumun duniya duka ba wani kwaya ta yadda ya isa yazo ya discriminate wannan hadisi ko ya ce hadisin da dhaifi hadisin da bai danganta ba hadisin da karya ne ba wani ko mutum kwaya daya annabi ce haka yace wa in ta'ammara alaikum abdul habashi yace zamani ya zo ya kai koda a ce bawa bakin mutum dai shugabance ku ya zama babba leader a gare ku annabi ce ku yi mai ku yi mai biyayya ko ba cikin hadisi da bane alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidi annabi ce a gare ku da sunna na wanda kuma ya isa duniya duka ya zo ga mun inda annabi ce alaikum bi shi'ati aka muna hadisin da annabi ce alaikum bi shi'ati a gare ku da shi'a na aka muna bam shehe ce annabi sai na ali ya ce shi'a tuna kuma duk maganganun da sai da ali ya ce shi'a tuna shi an mu ya ma'anan magana yana nufi addini wanda ake yi yau wanda Iran take yi ba wanda yake nufi ba wanda yake nufi ma'anan shi a larabce shi'a tuna bangaren mu grupin mu jama'an mu ma'anan shi'a kenan jama'an mu kakan dai annabi ne ya sunan shi ne malam ali dan abi talib radiyallahu anhu ya faɗi wannan magana ai ba masala ba yayi magana ne malam ali yayi wannan magana malam ali dan wa dan abi talib sahabi annabi muhammad inda ya faɗi haka nan sai ya ce kamar ya kawo sabon addini a ka sabon addini ba dan shi al-Hasan ko dan shi al-Husayn tukar su sun yusu wannan wai hada min shi'atuna kamar da Qur'ani ya fadgo Qur'ani ya fadgo bai fadi ba lokacin da wani yake fada da wani da annabi Musa ya zo ce hada min shi'atihi hada min shi'atihi ko yace na'am yace hada min shi'atihi wa hada min atuhi kaga ya manan shi'atihi bangaren shi da annabi Musa ya zo ta da mutum biyu suna fadi ko wani fadi mutum ko kaka aka Qur'ani ya yi su wai hada mai shi atuna a ga ya mu da inda annabi Muhammad ya zo ya yi zance ya ce alaikum bi sufiyati a ga ne ku da sufiyi zina a ga mu ana zama ana shimbin ana shimbin last week an ya zama wani unguwa ka cikin gan aka shirme aka zo ana shirme shirme ake yi jama'a shi kuma ce mu kana taba yin madanga maganga mu kana yi magana kan ya kake yi rudani ne kana kuwa kuwa da ai magana ai magana an fadi mu mutane ka ga ba mutane inda annabi ya zo ya ce alaikum bi sufiyati a gare ku da sufiyism na ko dai akwai wani hadisi haka a saman ka kamuna hadisi tana da mutane sufism is a potent babban abu ne karka ita ce masiyaciyar abin da kanta da ta hayyafa da yawa
there were branches in the Iwa. A chicken sakuma supportan kuma kan akun chicken sakuma supportan ya da wani yayi a chicken sakuma su zuwa na kare da suna bauta a cikin duka cikin su fizi sha zo ai wani magana akai magana sha ce wallahi wanda magana shin kashi da cikin su fizi shin kashi da cikin su fayi magana su fayi kai Allah ya kata shi mu Allah ya wadar a kashe min fani Allah kashe Allah ka tarshe mu Allah ya wadar daga nan annabi yayi wannan magana ko annabi ya taba cewa na ba haka a gare ku da sufizin na a gare ku alaikum bi ahmadiyyati a gare ku da ahmadiyya na alaikum bi madha alaikum bi kashbadaniyya a gare ku da kashbadaniyyati annabi ya taba fa tukan mu kai magana kamar ya ce to a bada mana inda annabi ya ce alaikum bi wahabiyyati ewan kuma ya ce alaikum bi wahabiyyati a gare ku da wahabiyyati na mu dai ba nan bai gano mu ba annabi bai tafari ba alaikum bi wahabiyyati ba abinda annabi ya farshi da alaikum bi sunnati don uban kan ka san addinin manzon Allah kake son kai ka zo ka kama sunnan annabi Muhammad ka bar ki ba ka bar tikiti ba to ma kana shuri shuri kana karya karya ana karya yanzu ba sunan Allah ka kan mutum da ke da ya dole ka ga ya sa babban wada yana karya fi sabi da bai suru Allah da yana da masu shi mu da mukalan Allah amma kuma bi ya muna kiyam inda kuka saura ana manipulate hankalin ku ka saura kada ga wallahi to ya zahiri addini nan ni to yanzu ni ko wada na shi sa ya zahiri ko wada kai ke munafiki ke munafiki kama sunna kama sunna sansa be proud to be a sunni bar munafinci yana zaune da yan wadangaje wallahi ni dai wallahi to kada kada na shi gaci yana zaune da yan wadan munafiki Allah Allah kama ka wallahi kana munafinci Allah kama ka wallahi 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 munafinci na rasa muku da Allah duk wanda kaga yana irin wannan ka san munafiki ne in bai yadda ba kuma yazo da shirki da mai ayoyin Allah da hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam munafinci kenan be proud to be a sunni be proud kawai ya kare inda wani ya buga kirji yace ni kashmadaniyya ne wani ya buga kirji yace ni alutiyya ne wani ya buga kirji ni ahmadiyya ne wani ya buga kirji ni shi'a ne wani ya buga kirji yace ni dahika ne wani ya buga kirji ni kasabi shi ke kana to wallahi ba zai take da ni mudi wallahi ni dai am all weather ba wani all weather kai ya kake ke munafiki ba ka da wurin zama ke munafiki don wallahi in ka je wurin su sun san kai da kai ka kace wallahi ni dai ba be yadda ya ce maka kana da naka in ka je bangaren ka kuma ka yi su wannan bai wallahi to mu dai muna nan muna nan ya zahiri mu ka je kiyama da addini na guda ne mu ruka mu annabi Muhammad nan muke wallahi bari in ga maka yau akwai wasu akida da yawa billahi allazi annahu la ilaha illa huwa ba annabi Muhammad ake gun ba ka sani in baka san ba ka sani saka mun ga maka duk wanda kake gan shi kamar shehu kana gan shi kamar shehu ya kai masai ya fi annabi Muhammad to shi ba kowan kowa bane duk wanda aka daukaka shi kan manzo Allah yanzu mun ga maka duk wanda ka daukaka bisa kan manzo Allah to mun ga maka me shi nan ba kowan kowa bane uban uban shi ma ba kowan kowa bane in ka daukaka wani kan manzo Allah kowa ne ko gidan uban ba ne shi ya fito ko wani kalimi shi ya fito ka daukaka wani bisa kan manzo Allah mun ga maka me shi nan ba kowan kowa bane uban shi ma ba kowan kowa bane uwan ba kowan kowa bane kakan kakannin kakan shi ba kowan kowa bane mutum ka daukaka mishi bisa kan manzo Allah in ka akidanci a zuciyarka mai shi ya kai masayin manzon Allah ya yi wasu rank kamar irin na manzon Allah ka zama arni kafiri ci gaba da baya wallahi akwai maganganun mun da ba abin da dabo yanzu kuma a don yanzu abin nan fitona fitoni ake ma sunnan annabi Muhammad fitona fitoni ake ma annabi Muhammad eh fitona fito ake ma manzon Allah na wani irin zaki ne bai ga annabi Muhammad wani irin zaki ne wani irin cin mutunci bai ga sabon manzon Allah
Musiata, when you have to go away, you're gonna. When you have to go away, you're gonna. When you can't Allah, you tell me, Magana. Kaima Samarika, the Anya Kaimagana. Kaimaka, the kitchen, and the Muhammad. When is that? Amat, your cousin 3 weeks, now 1 month, you know. Facebook, you have been out with you, but some of the one out of don't any Magana when she. Ai magana mun shi an fito ana kare wannan magana kuma magana nan kasassabaci kuma ta jace ce kuci masiyaciyan magana ne wallahi masiyaciyan magana ne magana kuma kasassabaci rini akai ma annabi Muhammad an fito ana fada ana ba da support ana backing wannan shi aka bar annabi Muhammad an fito kowa ya zuzu bali ta tafi shi eh su duka kowa fara su bane ta kafa shi an fara muzakara wanda fito da makankani amma shekara nawa aka yi ma manzon Allah kuma ta ala da kilin bibi shekara nawa ka ga su bane ya fito shaka ce kishin manzon Allah suke yi ko kishin wannan malami ina tambayar ku mana wal waye sakan dorin kasa ka zo kana kai kishin shi ka samu lada ka je aljanna yafi yadda annabi Muhammad waye sa akwai wanda yayi sa in kai fight saboda shi kace aljanna dan da annabi Muhammad amma wani ya taba fito yayi shi da shi fito ana try a kare shi ana try a cover ana try a rufe ba a shafa ba kashi ka sa tunani kuma an riga an fati kuma magana yana ciki alaikum bi sunnati ko kama sunnar manzon Allah yau ni fa fara ina ga wannan magana wallahi baka kama sunnar manzon Allah ba ka damu da Allah ka bari na rasu da Allah ka ja wuya wallahi wallahi kuma wannan rasuwa ba ka fara akan ta wallahi in baka kama sunnar manzon Allah sansa ka wanke zuciyarka ka kama sunna ka bar munafunci da kanka kana deceive kanka kamar to wallahi ba mu gane ba sunnar nan ne kuma to duka mu duka mu gane kariya ne mu duka mu ba guda ba mulkan mu ba guda bane mulkan mu kutubuli da cambani da musanga da farfara da mulkan mu haka da muka ce mu wannan mulkan mu guda guda muke ko nabi ka ce mu na mulkan mu kaniya mu guda muke na yadda in ka ce mu na mulkan mu yan nima ma mu bi kaza guda muke na yadda bai ce mu guda na yadda amma yazo wurin akida we will never ever be the same to wallahi summa tallahi sunna bai taba cin mutunci annabi Muhammad babu ko kwa ya daya gari ga su wa ke maganganu ya shafi addini mazo Allah afto ana kanta suwa an san su kuma sun san kansu suwa ke manyan maganganu banzayen maganganu wani maganganu basa wajen shi su fice wallahi ba su gane ba wanga maganar sufaye ne in baka shiga cikin hadarin sufaye ba baka fahimta how dare you stupidity wannan stupidity eh wa in baka shiga cikin hadarin sufaye ba akwai wasu maga abin da aka farke nan last week kanan nan kara abin da aka farke nan in baka shiga cikin hadarin sufaye ba wasu maganganu ba ta fahimta kuna tuna wani lokaci wani wawa cikin wawanin America da muka address issues nan ga yayi wata magana wallahi akan audio shi da wani malamin Nigeria baya ya ce mu malam Albani ka taki na New York kamar gaskiya yayi kuskure maganar nan ya fito na Abuja wanda ka apologize ba mutane ko Allah da ka nemi gafara tayi wanda yake kwanta amma audio tsakanin shi da wannan malami dan wanci shi ce ai mutane su ai duka ba su gane irin maganganun mu bane irin maganganun mu nan ba su gane ba wato mu kade muke fahimta maganganun mu mun kade muka san me muke nufi da maganganun mu to jahannama kenan jahannama Allah ya kiyaye ci gaba da aya ko kallamu fa innahum la muhdarin Allah ya ce sun karyatar da annabi Iliyasu ta ka fa innahum min al muhdarin Allah ya ce lalle azaba na ubangijin Allah shiryayye Allah ya shirya azaba yana kiran su lahira shi sun sha wannan azaba ta ka ku karyata mu yau ku ce ba sunna ku karyata mu wani ya fito ya ce muna ba sunna wani ya fito ya ce ba sunna
shekan ku joji na qur'anai da hadisai amma mun buga kirci mun ce maka babu wani amadiya babu wani sufism babu wani shiism babu wani kasa alutiya menene ba inda annabi yace alaikum bisunnati she manzo Allah kawai yace alaikum bisunnati a gare ku da sunna na menene sunna annabi Muhammad annabi ta ga mu ba ruwan mu dun wane ne har dai kana bi sunna manzo Allah lafiya kada mu tafiya da kai lafiya amma ka kawo kwa matana ka hada kashin kaza da na kadangare ka dunkule ta ka zo ka ce muna kafuru ne ya baka mamaki wallahi ka hada kashin kaza da na kadangare ka dunkule shi ka zo ka ce muna kafuru ne ya faranka Allah ya yi mun ga muku akwai maganganu she mu fito da duka eh na farko ka sani tun fadan da kagan aka fito ana karewa ana yi yau sama da wata daya ke nan ko sati uku a bisa kan Facebook billahi allazi annahu la ilaha illa huwa ba manzo Allah ake mafada ba sam kuma fas ba manzo Allah ake mafada ba ka ga mi sindiki dan shi ka taba gan ya fito yana kuka ranan da manzo Allah ya duniya kun taba gani wani ya taba gani amma kuka ba ake fito ana yi sai dina Hussein Hussein nan kuma abin da yasa suke fito suna kuka ka ga mi Fatima wai Hussein ka dai ta haife ni a tana da ƴaƴa sun kai shi da kofiyar kun taba kin ana kiran sunan su duka an bar dukan su gefe Hassan shi ne farkon da farkon ci kan manzo Allah kuma wallahi karanta Jalaluddin Suyuti wannan littafi karanta shi Jalaluddin Suyuti akwai wani hadisi da ya rawaito daga Tirmidhi da Baihaqi yace wa asbaha shine al-Hasan shine wanda yafi kama da Annabi Muhammad cikin alita yana da komai manzo Allah an shi ga manzo Allah yana da shi nan saka gani agora ya raba gab yazo to Hussein yana da shi dai al-Hasan me yasa ba su kira sunan al-Hasan me yasa akwai Muhsin bayan al-Hasan akwai Hussein bayan Hussein sannan Muhsin bayan Muhsin akwai Rukayya akwai Rukayya akwai Ummul Kulsum akwai Zainab ta ba da sunan yayanninta me yasa ba kiran su me yasa aha da muka yi bincike kai bincike shi ka je ka gano lokacin da aka yi wani yaki aka kashe sarkin Kisra zamanin sayyidina Umar ya aika sojojin musulunci ka kare da Kisra empire lokacin da aka kare da Herakl Kisra empire aka kamo bayi ganiman yaki riban yaki halali ne ga Annabi Muhammad da sahabbansa wannan lokacin akwai wata ɗaya mace itan nan princess ne ubanta ne Kisra sarkin Kisra shi sayyidina Umar ya doke ta yana cikin raba ganiman ya hada ta da kayan rabo nawa na Hussein shi Hussein ya enta ta shi ya aure ta dukan kenan abin da yasa kaga Hussein ya yi gata daga can kasar Iran kenan duka that is a politics wanda bai yadda ba kuma yanzu mu gode gashi nan yana cikin tafansu yana cikin da tafan mu taka inda da koma a yi injustice inda da yi al-Hasan an kashe shi according to our sources an kashe al-Hasan kamar yadda aka kashe Hussein me yasa ba mu kokin al-Hasan ake mu kokin Hussein don Hussein shi nasu me yasa don ya aure dan shugaban su masu bautan wuta ya aure shugaban su dan shugaban na farko kenan na biyu inda aka so da shirya limamai guda 12 da aka kawo Ali in aka ce da bar al-Hasan bala'i shaka sa al-Hasan ka ga abin namus shaka kariya kamar Muhsin ya dun mutu tun yana cikin cikin na Fatima ko Muhsin bai zo duniya ba kuma wannan kariya ne mu hadisan mu ya tabbatar Muhsin ya zo duniya an aife shi to da nafri ba aife shi ba shi nan kenan ƴaƴan mazan da su ci limanci al-Hasan da sayyidina Ali shi dan shi al-Hasan shi Husaini bayan Husaini waye kamar cikin su sayyidina Ali yana da yara wanda suke ƴan uba suke
en ku baso kida al-Hasan da Husayn akwai Abu Bakar akwai Umar akwai Usman al-Akbar akwai Usman al-Asghar akwai Ja'far akwai Hamza cikin yaran sai da Ali yana da yaran maza daidai kuma sha biyu kuma sha daya ina yaran maza nan duka suke duka ko kuma masa su cikin Imam 12 nan ba duka wanda suke en ku baso kida wa en ku baso kida al-Hasan da Husayn amma da ya zama da su nan wato ɗan wata mace daban ne na Sayyidina Ali kaka aka yi musu ba shi daure domin ji she ba ba su ba don ba su fito ne cikin ɗan wa ba cikin ɗan na Fatima ba me shi ya ce maka wannan to ma ji wannan gefe she Al-Hasan ku Al-Hasan yana da yara ko bi da yara Al-Hasan yana da yara kaka dan an ba Ali aka ba Al-Hasan aka ba Husayn mun samu 12 ta uku kenan out of 12 sauran 9 ko 9 nan duka da aka mace faro kalwa yaran Al-Hasan mazaji nan kare sannan a cika da yaran Husayn mazaji amma ba yaka nan ba da aka kare uku sauran 9 nan shaka zabo dukan su daga yaran Husayn that is a politics abinda ke tafiye ke nan Allah ka tarshe mu ba mu ayan Qur'ani illa ibadallahi al-mukhlasi Allah yace duka su kowa ya sha azaba kiyama fashi din bayin Allah wadanda suka yi ikhlasi suka duwa suka bi annabi Iyas na wa zarakna alayhi fil akhirin yace dalle ne mun bar zancin annabi Iyas a cikin duniya ai zance mai kyau ana sana'a ana batushi na alkhairi salamun ala ilyasin yace amincin Allah ya tabbata da iyalan ilyasu shaka ce salamun ala ilyasin kama yuqalu fi isma'il kamar da cikin isma'il aka ce salamun ala isma'il wa hiya lugatu bani asad yace wannan yare ne na bani asad ilyasin shece ya kulu rabba abubuwa muzukan nan ya ce kamar yadda ake ce mika'il sa'an nan wasu na ya ce mika'il za ka yi ka ce mika'il daidai ko ka ce mika'il daidai kamar yadda za ka yi ka ce ibrahim daidai ko ka ce ibrahama daidai muna fahimta kamar yadda ka ce isra'il daidai ko kuwa isra'il bi hamza wanda yake karkashin yawo sa'an nan ya ce wa turu saina mun san turu saina za ka yi ka ce turu sini ko turu saina duka daidai ne wa tini wa zaitun wa turu saina ko wa turu sini kaka duka daidai ne shi ya ce wa huwa mawdi'un wahidin duka daya ne suke wa kullu hadha sa'ibun wa qara al-akharuna qira'a ne wasu sun karanta suka ce salamun ala idris kamar da mun so karshe salamun ala ilyasin wani kira'a ya ce salamun ala idris bai ce ilyasin ba shi ce salamun ala idris kamar da muka faɗa daga can wasu ce idrisun nan shine ilyasu mun fahimta idda ilyasun nan shine annabi idrisun nan taka shin cin salamun ala idris abu kira'aka shin cin wahiya kira'atu ibn mas'ud radiyallahu anhu salamun ala yasin naka ce salamun ala yasin ya ke rufi ai ana ni yani ali muhammad ana rufi da iyalan annabi muhammad salamun ala yasin amincin Allah ya tabbata da iyalan annabi muhammad kaka shi Allah ya ce salamun ala ilyasin ku salamun ala idris yace abincin Allah ya tabbata ga iyalan ilyasu in ya tabbata wannan sunan idris nashi ne kira'a ibn mas'ud kuma ya ce salamun ala idris shi ce inna kadhalika najzi al-muhsinin yace haka mu su ubangijin Allah muke saka ma wayanda suka kyautata ayyuka na'am إنه من عبادنا المؤمنين يا جلال إلياس جانا لك تكون باينا ولا نسوك باينا قرر المؤمنين الله يا تستفايش المؤمنين نعم
وَإِنَّ لُوطًا لَّمِنَ الْمُرْسَلِينَ الله يدوكو سنجن وان النبي كما وان اكي من سنة لوط لوط كما سناني سناني muka ce muku Lutu shine dan yayan annabi Ibrahima yayi karatu annun annabi Ibrahima sa'an nan lokacin da aka wasi annabi Ibrahima kama wani anya shi ne kama bangare shi Allah ya bashi annabtaka amma ya ji jiki Allah ya hada shi da mutanen wani gari wanda yake yayi rayuwarsa tsakanin Saudiya zuwa Jordan wanda yake wannan gurin yana nan har yau taka Allah ya ce wa inna lutan laminal mursalin yace lalle Lutu yana cikin manzannai Allah ya aiko shi da risala Allah ya aiko shi da annabtaka da manzanci ya zo ya isar da manzanci amma shi aka samu mutane zamanin shi menene aikin su shine liwati kaka ba daidai ba a cikin musulunci kace kaman wanda Lutu ne wanda Lutu ne kamar da muke Yusuf wannan way is a wrong way da kace Lutu kana nufi da wannan annabi amma me mutane suka ce wannan yana aikin irin aikin mutanen annabi Lutu mun fahimta ko ko kace kiyisi kirashi ko kace dan Dawud wannan shi amma da aka fadi shi wannan Lutu ne wannan kuskure ne ga jama'a ma Allah kiyaye lalle kuwa suna aikin ne liwati maza ke sha'awan maza mata suka saura cikin dare kula kula kuma ba wanda ke kanka su maza suke so su yi nisa sun zama professional wani ya karbi degree doctor degree master degree an nisa wani ya zama professor suna aikin liwati ta ka sha Allah ya kula annabi Lutu ya yi musu magana ya yi musu wazi amma me ya faru na inna jaynahu wa ahlahu ajma'in lalle lokaci ya kai har suka fara threatening shi in baka barci mu da mu bar wannan aiki ba ya fitaranka mun kashe ka mun yi kaza yau wannan shine ta'ada har duniya tana tafiya yau duk wanda ya tashi yana magana batun Lutu batun an bar wannan aikin aikin mutane annabi Lutu a bar gaisi shi daga an fara threatening ka in ma cikin garin ka a fara threatening ka in ma outside garin ka yanzu nan shi daga America ta sa maka ido yanzu nan America ta sa maka ido lafiya wai don abar kowa yayi abin da yake so mu kuma addini mu bai ce mana abar kowa yayi abin da yake so aka fito da wani shekin kwawa kado yau sama da shekara fuku kan Facebook shine imamu dan Lutu imamu Gates daga America aka fito da shi wallahi shine imamu yaso yana hujjoji ce ba komai ba ba komai ba Amerika ta halishi yaso yayi wannan abu har aka zo aka legalize gays aka legalize shi yanzu a Lutu ai wannan aiki ai wannan aiki aka fara threat kana kana na cikin garin da aka threat sosai ana so a legalize wannan wannan abu cikin garin da eh ana so ba wai an shiru bane ah yana karkashin an kasa yana cikin aiki yana so wallahi amma ku tuna mun yi wani magana nan da kowal gwamnatin Ghana din su NDC MPP CPP MMM AAPU kowal BBC kowa din su wallahi ba gwamnati ka zo kan mulkin ka kai komai ka amma ran da damu shi daga parliament house an yi zance shi aka pass law kamar yanzu an legalize ki a cikin Ghana wallahi ba gwamnati atayi shi wasu anguwa kuma su a cikin gano wani estate wani binani amma ran da za a kawo su cikin sanku wallahi summa tallahi muka kama zin ke mun kashe shi wallahi mun mai shari'a kuna tuna ko mun fari wannan kun yarda da aka koma ku yarda ba a lokacin da muka yi wannan magana wallahi ina zambe aka yi mini calling daga immigration na America na ransi da Allah wallahi ni ne su kwallo cikin dare around 1 o'clock Ghana time immigration America na receive wannan kwallo wai to Abu Dhabi aka so Allah kabi yace na ga da Sheikh Umar da garin Allah ya waye yace ga kwallo na receive ga kaza ga kaza ga kaza na ga da Allah ya Abu Dhabi mece kwallo da national security kana baki daya ya kwallo shi ce ga case kaza kaza kaza
aka kwali wanda wa guda baba ne biya da ni aka kwali shi da wanke su kaza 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 lafiya wai domin an same ni naje safety empire akwai wani base na wani yaro dan yaro karami ne ya tashi yana fadan gaze yana dukan su yana budan su mu ma muka ce mu a'a wannan ba mu doke shi tukunan ba indai gana ya legalize yace ya legalize gaze to wannan lokacin sharia ba ta mu yi anima da mamu bi wallahi kuma ba wani sarkin gargajiya da yake stop wannan wallahi mun yi sharia da an kama ka ke shikenan mai Ibn Abbas ya fadi mai manzo Allah ya fadi sha kawo ayoyin Qur'ani aji a kawo hadisan manzo Allah aji mu kai ka babban tudu ko ba mu yamu daga ne ka musa ka mu kai ka afajato muna ka afajato mu hau sama mu kai sama mu jefo ka ana gidan duwa su ana bin ka duwa su wannan shine azaban yanki in ba mu yi wannan ba muka kama ka cikin nima da mamobi ha ban dai annabi sun ka mu kama ka ta hanbo ga nan da ko bi zai yi na rasar an ka shi kai ka lata ta wannan lokacin muka fara magana shaka zo aka doki wannan video nan nawa da wani video guda da muka yi wannan magana kame da Taliban da suwani aka doki wannan video aka kai American embassy suka ce wai ni fufana wai ni ne representative ɗin Boko Haram a nan kana wallahi la ilaha illallah suwa suka yi wanga yawayen mu no ba kuma ba yawayen mu no kuma ba wani minista kwaya daya ko wani MP ko wani shugaba ko opinion da ya zo gabanin su ya kawo da fira ana aiki ne kasa kasa wallahi aka ga waya zuwa kan dariwa an da kamera nace wallahi ba kamerar America ba a kara na China da na Russia da na France da masiyaci ya jama aka da masiyaci ya France a gama kamerar sai su duka kuzo kwaje ni na cikin zangoni kuma ko fu so ina gudu ba ruwa da kowa gidan mu bakin go kofar gidan mara ka shiga ko wani ko ta wani ni ga dole ba komai bai ga dole ba komai bai ga dole ba bayan ana wace bayan gidan mu ana wake a kowa gidan gidan mu ana ba ruwa na ni representative from Boko Haram she muka koma Allah ya kada masha Allah YouTube da Facebook she na koma kan YouTube she na fit the videos nan da nayi magana game da Boko Haram da wasu magagalu da na address irin wabta da kwamancin da wanda ake kiran shi shekaran yake yi amin bari mabambanta she na post wannan video na ce da video nan menene alaka tsakani na da Boko Haram har ni ne representative ɗin Boko Haram a kana nabiyu wannan ce ko an ganni cikin safety empire amma ni nake sponsor shi wannan samari da ake gani suna a cikin suna shi a cikin ko doya doya na doya na doya doya wani nake sponsor shi labari ya kai har America Allah Allah ya kada shi amma mun yi wannan magana nan Allah ba kowani president ba eh ba wani president da zai so ya legalize gay a kana amma in dai an samu har ya zo ya legalize gay to ba damuwa mu dai mun fadi zango yana represent the headquarters of Islam and Muslims Allahu akbar whether you like it or not zango zango duk inda zaka je duniyar ka san ko shine headquarters of Muslim da Muslimci ta ka muka gan ke cikin anguwa ba ruwanmu da gwamnati mu mai duka muka kashe shi in aka so a zo a kashe yan gwamnati duka kuma ba ife wani gwamnati da zai so kawai ya kawo abin da da kashe da yan gwamnati duka baki daya ba in buga ka muka kashe ka ba ruwanmu da police ta ka su tusani wannan mu tusa ba muna fadi kuma nan muna lalatawa indai wannan yasa muka zama masu laifi a wurin ku to wannan mun duke shi da aka legalize din ina zaune kan CNN na ga wasu mutane guda biyu turawa wasu zo da su yi aure da su yi aure guda ya yi wani balici balici haka nan kamar shi ne mace da ka ganka ji kamar dangane suna sassa hannu suna sassa mu juna su suna sa mu juna su ne Allah ya kiyaye saka Allah ya ce da suka fara threat annabi wa annabi lutu suna son su kashe shi ibn jaynahu wa ahdahu ajmani
Allah ce shi muka cince annabi mutu da iyalansa duka baki daya mun cince su mun rescue su mun fade shi mun ba shi nasara domin don azaba ya sauko azaba ya fi karfin kowa azaba Allah ya sauko baka ya kasani baka saba taka Allah ya ce mun halakar da duka ni na je wannan anguwa na je wannan anguwa taka Allah ya ga wannan cikin aya shi Allah ya ce mun halakar da kowa amma shewa illa ajuzan fil ghabi yace she da ya kawai muka barka mace ita ce wa ita ce matan annabi mutu ta yi munafici ta bayan mijinta tana nan tare da arna taka da azaba ya zo shi Allah ya hada da ita me Allah ya ce madan marwal akhiri Allah ya ce bayan mun cece annabi mutu ya wuce dan marnan akhiri Allah ya ce ka ji wai da Allah ya ce dan marna mun yi ragaraka da sauran da irin azaba irin irin taka mutane annabi mutu ya Allah ya musu sanda Allah ya bar malaika ya tafi wannan gari ya kai shi har sama hadisi ya tabbatar har malaikun sama na farko suna ji karan kajin gari nan karan kajin gari charan su malaikun sama na farko su fara ji sannan aka yi musu haka aka dunkulo gari aka juye ta aka kife ta ana kife ta duwatsu na wutar jahannama ake bin su da shi wurin ya saurara kabarin su taka wannan abu yana nan har yau tsakanin Saudi Arabia zuwa Jordan me Allah ya ce وإنهم لتمرون عليهم مصبرين وبالليل وبالليل أفلا تعقلون الله يتي ويا نم متعني نمك نسو عذاب النم كو متعني مكة نمك كرية النم محمد فمرون عليهم كنا بمري منبر ونم وتنا زمري با جيني با قوي با شوكي بيتاشي وا وعن شوكي بيتاشي وا wannan anguwa yana kaman kota an yaka su ba wallahi ai shuki ma bai tashi ba ba ka ga ba ka zama wannan anguwa don farka baya kama ka yanda anguwa yake har yau amma ta murulan titi kawai akai an yanda lori da ya wuce kaf ya wuce kasan Jordan kaka wurin left and right suna wurin Allah ya halakar da su Allah ya ce kuna bin wurin kuna nan wabillahi hakka ma ko da dare ma ko dare ma kuna bin wannan wuri a fada ta ke ku ba ku hankalta ku gane mu su Allah saboda annabi Muhammad muka bar ku bi manzo Allah ku sira kaga muna ga yaki kuma yau dan bid'a dan shirme ka bi manzo Allah ka sira akai magana dan bid'a shi ka ga jicin wani ya tashi ya saya eh dan kan ce dan bid'a shi jicin mu ne tashi saya kuma ko wani ya yi bid'a ko wani ya zama dan bid'a eh dan sunnan da yace shi ma dan sunnan a yana yi faɗi cikin bid'a ko ba ka nan ba amma wanne sa a shi a ba shi wanne ya nuna malumin sunna a they are perfect no they are not perfect so da kuskure amma kuskuren da suke yin nan da faɗi wanda su bai da lefukan da su wanne ya sa a shi mun karai magana if that is what you are thinking then you get it all wrong dole a yi magana dole a yi magana dan bid'a ka bar bid'a dan bid'a masiyaciya ne ta kai ga jahannama wallahi ko wane ne bar bid'a bid'a masiyaciya ce ta kai ga jahannama ta ka muka ci in aka yi batun bid'a shi ka ga wani jiji shi ya tashi aka yi batun bid'a ana samu ba cikin malumar sunna ma da ana batun bid'a shi ka ga jiji shi ya raba malamin sunna da ana batun bid'a shi ka ga jiji shi ya zafi eh to ayuwa sun sanna ma ai kuka ce ku tai mu mutane wa cikin sallah cikin sallah ba bid'a ne to a bar mu mutane a Allah cikin Allah ba bid'a ne wallahi a bar mu mutane karatu yanda da su gane larabci dole ana da mu mutane su gane akida kala kala kada ka wasu maganganu daban-daban malamin sunna ke wanga maganganu in ka je ka bincike shi ka gani shi da kanci kuma mun shi ke katu bid'a yana da manya-manyan bid'a da yake in ta ka bi su ai maganar bid'a kamar batun saukon qur'ani a zuwa zaman aram
araba qur'anain araba qur'anain bar bismillahir rahmanir rahim alif lam mim zalika alkitabu la rayba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna da anka muflihun shekha qura fa bismillahir rahmanir rahim naka zaka fara wannan magana shekha da wai wasu cikin malumma sunna shekha da yada eh shekha yada ina bani to wannan nan kuka hana mutane wannan nan ai ya kama shi an tun kawo bati dan tun kawo bati kaka yi haka yi haka shi ka zama da to malam isa sabon qur'ani nan ana so a fara kaman isa haramun waje haramun waje haramun babu ne ce haramun yadda kake yin shi aka ce bid'a walakancin kake yin qur'ani ya kai kaka ba jijiyar wuyan ke tashi don mu duka mun yi yasa bar ba jijiyar wuyan kana tashi kuma ka bi ka damu shekar almajiran sunna da wasu malaman sunna shekar sun mini kama eh shi fara mini ka wallahi su shi fara ba mu gani bai ba mu gani wannan kidi ki ba mu gani su ai ke support ba yanzu da su kuma qur'ani kuma abal ban ce ba wanda ake yi mu duka muka tashi muka yi shi muka ce bid'a bid'a ne ko ka yanda ko ka yanda bid'a ne mai yanda ka yi shi kai kana karanta qur'ani ko wannan da ya kana karanta hizbi guda bimba guda har ka kare a ni da yara nan ke da yaran ka ko ke da abokan ka ni da baba Umar muna so mu san qur'ani sai ce to baba Umar ka doki tudo kan nan ni ma doki tudo kan nan yau juma mu mun shi ka misa juma insha Allah mu cika ba wanda ke kan ba wanda ke sai kan da mun tashi sallan dare ko sallan asuba ne shi ka samu lokaci ka yi istighfar ka kare ka fara karanta ka kare ka sai ka dawo ba wanda ke kan ka ba ya cikin ba suma mun ka a na kai mu na kai nawa ni ma na kai nawa ma wasu malaman da aka yi kokari da yi gyara ma wannan abu aka ce in dai an kai karshe ne ciso amma shi a zo a tara a sama wannan saman ma ba cycle da sama ne a fuskantar kibila don yana daga cikin me daga cikin biyan bukatar mutum da samu biyan bukata Allah ya karbi addu'a ka fuskantar kibila to yanzu lokacin da muka kewaye nan ba wani ya ba kibila baya ba ta kashi a fuskantar kibila bayan fuskantar kibila shi kenan kai wa fara karanta ya karanta karanta amma ya tasabal aninda ba ilazim alladhi hum fihi ya kamal yati a gyara shi yati a gyara shi ya kuskura a gyara shi ya kai wani wuri to wani ke makaranta a fara zuwa kan abin da wasu suka yi kokari suka gyara ta wannan wuri kenan domin ne domin karatu da mutane su je gidan safi da bokari don karatu da mutane su je gidan safi da bokari amma to me yasa ba za ka yi da mutum kai da kanka ka believe kanka ka trust kanka ka tashi ka sai ka yi ko Allah kai da kanka kanka ba ko dai wani na da wani assurance kan shi da Allah kamar mu Allah ke karbar roƙo wannan da wannan assurance ba wanda ke da wannan assurance Allah ya samu dace ta ka muna sai da karatun mu anan da adidin magana inda Allah ya ce mun haddaka da shi wannan ne da afala ta ke Allah ya ce ba ku hankalta ku kalli the next magana da zamu duki wani sabon annabi kuma wanda ake mai sunan Yunus annabi ya ce sunan shi Yunus dan Manta Yunus ibn Manta wasu suka ce Manta na sunan uwan shi wasu suka ce Manta na sunan uban shi amma a ingantaccen magana ana nasaba shi zuwa mutane zuwa Manta an Yunus dan uwan shi menene asalin magana menene ingantaccen magana Allah kai ku sabu mako idan muna nan tare da ku a cikin gari amma ba ku gamu ba to bangi Allah ya kai mu gabas ya komo da lafiya ubangijin Allah sa mu ji mu gamka da lafiya ku lafiya ubangijin Allah ya rufe mana asiri dukan alajan mu da suka ci gaba ubangijin Allah ya karba su mun wanda muke baya za mu ku su ubangijin Allah ya karba aiki muna sanar da ku baki daya la Allah ba za mu samu next week ba mu haduna gaba saka idan ba ku samu next week mu haduna ba kusan fufana yana can kasan banka amma da duk da kasan banka muna wuri lalaman malam baba ya yi zamanin shi ku ne tafsiri don ba don muka shiru shi ka dandan bid'a yana nan an kwana biyu ba ta ba shi ba to wannan kuma ne mu ba mu so
amma to ya zama wajibi dole ne dace aidaki Allah a dawo ta ko mun gina Allah kai kulafiya da kuma da kulafiya magina Allah karba hajji magina Allah kai barka ya karba aikin ibada da dace ayi magina Allah ya kare ku kuma da rayuwa magina Allah ya tabbata da muka alkhairi na sai ku ne wannan shani Ilyas da Ilyasin da Ilyasin da sunan guda ne eh shi da fadin nan kamar Ilyas sunan shi ne wasu suka ce Idris ne amma in aka ce salamun ala Ilyasin ma'ana ana nufin salamun amincin Allah ya tabbata a bisa kan iyalan Ilyas da shi Ilyas da iyalansa kamar nan aka ce salamun ala Yasin ana nufin amincin Allah ya tabbata ga iyalan annabi matata Ilyas Ilyasin duka abu guda ne yasa Ilyas Ilyas da abu guda ne da fata da kasran aka sasaki Ilyas ne sinun nan don ma yake da shi amma karin magana ne da iya magana yasa Ilyas a ba yasa ba ko Ilyas akwai yasa akwai yasa mu magana yasa shi yasa wannan dan riko ne gurin annabi Ilyas annabi Ilyas ya rika shi ya training shi ba yasa ba yana kwada ana ce Ilyas Ilyasin Ilyasa taka duka abu guda ne abu guda ne eh abu guda ne kamar yadda muka ce aka ce Ibrahima akwai wani Ibrahima ko yana da Ibrahima wani kuma ce Ibrahim isa abu guda ne ka san mu da batar suna ba cikin batar suna aka ce Ilyasa Ilyasa ba san wani yare ko zabar ba wasu sun ce Ilyasa abu wani ba zabar wani da muka tashi ya ga mana eh na'am sakarin ya kai ka mu sakarin ya last week kai ka wani shi ka kwanci na kan topic tura yi ga mara history tura yi maka eh a ba yau da mu ba da yau karatu next week kamar yadda ka san karatu nan yana tafiya ne tafsiri da tarihi sirar annabi Muhammad saka yau karatu tafsiri ne sansa da next week ne karatu taka da next week ne za ka wo next week nan kuma ne da imon su Allah muna jar da bas insha Allah na'am wala shani zan ga laye na zo ban dabban ya kamata san sa wala yana zo ban dabban ya kamata san sa a yanka shine raguni ko shanu ko ragu ko akuya amma ka sai turu komin girman shi ba laye yanka ce ka kawo sakar komin girman shi komin dadewan shi duniya ba laye yanka ce ina fata muna fahimta sa'annan shekarun su shine yayi very very important a dinga ganewa za ka yi ka dan wani shanu ka gan shi fufu ta menene ya ci kamari amma bai kai shekara biyu ba in ka ta bincike shi ka danta mamu yana da bibi 1 year 8 months 1 year 9 months 1 year 7 months amma saboda abinci da wanda ya fito da menene shi ka ya ci ka gabaɗaya ka san cikin mu mutane ma akwai su zaka samu wani yana kuwa kuwa yana gijigiji ranar zaka zuwa ne shi ka gashi kan shi yanzu yake da 21 years amma ka gashi yana zuwa ya maka mamman wanda ke da 35 years ya kusa shi da 40 wani kuma zaka gashi da karamin jiki da menene zaka dan gama a kana dan wanda kai 25 years ba ko 30 ba zaka zo ka duba jikin shi ko kuma da wani ciwo eh ko kuma da suna da wani ko suna ce wani ciwo ma'ana wani ciwo ya sha ya sha ya sha ruwa ta kusa kasa kasa Allah sau da shi daga a mai da hankali wannan muni rago yake da wata shida akuya shekara ko akuya ke da wata shida rago shekara yana annabi aje su kenan shanu rago ne yake da shekara biyar duk ragon da kafin shi ya kalli bi layya ragon da suka yi karu kafin shi ya kalli jini ya fito bi layya ragon da bakin shi ya kalli bi layya kafin shi wani wuri ya kalli bi layya ta karkasin rai da ragon layyan ka ka kiyaye shi ka rika shi ka yadda ana fita da shi ya kana ba yara a jijiya don da mu duka mu yi daga ba mu ragon nan ba babban babanni mu muka kai kanda sai mu fara hi ya sai a sake ragon ana ta karu ki daga wanda muka kai su da ka ci ya yi fight da mu da mun asi ya mu yi duku an ku yi shi uku jini na fito bai jike shi jama ba sai ta kai yanzu an bari Allah kiyaye karshen magana ke
yawon da aka yanka kunnin shi wai ana bada alal duk wannan bata hariya kaga shanu an sa mai yasurin shi ma an bare mai cikin shi wani wuri ana sa ma ka duk wannan ba hariya da su wanda duka an ana bar su suna aiki ko ba sai a yanka da baba dai kara mata kenan karo insha Allah Allah ba dai ka uje tv tv din kara mata je ifa wai da kare dai tun fa da wani fa ne ji maka da yi ba da kike mu insha Allah da ku maka da wanda ya le bara ba ai ka da Allah samu dace abinda nake so tunar san da ku na rantsi da Allah da iko Allah dukkan ku na kai din ka bana ne ku kuma Allah bazan manta da dukkan almajiran ku ba da iko su Allah dukkan ku shi na muku roƙo a bisa Arafa sa'annan ku waka kuma manta da kuma cikin roƙo cikin roƙon ku ka kuma manta da mu mun kuma muka kai ba za mu manta da ku cikin roƙo ba insha Allah muna tawafi muna kiran sunan nake wanda muka gane sunan shi shi muke kira mun kira sunan ka muka yi maka ba ranan Arafa Muzdalifa Mina duka majibi baba ka kada mu baba ke ban ban ta mamman ta da su baba kana gaba gaba baba ka da manta baba kana gaba gaba gaban ga so masau da su masul go ga su baba alal shahid go a idris idris shahid da su baba da bawon Allah da riga ku dun gaban manta da shi da ikon su Allah akwai wasu bayin Allah ba mu manta da su akwai wani kuma da mukiyar su da shi shin ce Allah ka sare ya wuri at-takbir Allahu akbar Allahu akbar da mukiyar su da shi shin ce Allah ka fito bai da mata burai ko ba ya ka kira da abuwa shi ne burai burai inda abuwan gana da duka din shi da burai ba na san abuwan to yi min abuwa cikin Ramadan wai Allahu akbar Allahu akbar bara ka kafin fito haji zo na zo yi sai Allahu akbar kai don na ga mun yi abuwa cikin Ramadan kan minbari cikin tahajjud cikin sallar lailatul qadr yanzu dai bari mu gama burai da kaba da kai eh wallahi ya Allah mun roke ka ka fito da burai wata mace bauyan Allah kula kula an ba wa Allah ya karu da ni wai a yi ma mashi ruku mai shi tashi da cikin wani matsala ta kai na rukar Allah mun aka kai a yi ma kuma da ni kuma su Allah za mu bata da kuma ka zai sha Allah mun Allah ya fide ka cikin wani don nasara ajiya rauda da yi kuma Allah ba zai manta da ba ajiya fati ko da ajiya wancinci da yi kuma Allah ba zai manta da shi da wani dinka ba kamar su jama'a da su mana dauna da sauransu ba ne Allah ya bukata taka al'umman Hamburg ina sanar da ku zan mu hadirin su kuma insha Allah Allah ya nuna muna bayan aji lafiya wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sa'an nan da su a cikin magana na gaya muku na ce wallahi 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 duk wanda aka compare shi da annabi Muhammad ina so in sa wannan aqida a cikin zuciyar ku dukan wanda ya tabbatar ya duki wannan aqida tun yau ya tada aminci Allahu akbar Allahu akbar Allah banji kabaran ba Allahu akbar wanda sai ya yadda ba sai yadda a tozantar da manzon Allah don ana yi ma wani shehu ko wani malam ana ma wani malam fada ko wani shehu wani gari fada ana bar manzon Allah ba wanda ya san daga yau ba zai yadda ba ba zai shirun ba ba fada ba ba fada kai da mai shirunta Allah ya ce annabi ya ce shi kenan ka tada hannu ka ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar shi kenan sunna ke kufa ba kowa kowa duka ka baya ne sunna ke kufa na ya ina nan ko ta